quality na farko da ake nema a gummace addini duk daren da iwada ku mutu duk yadda akai soyayya soyayyan za ta zo karshe abu na farko da ake kallo a wajen miji shine addinin sa duk yadda kuka yi soyayya akwai ran da soyayyar za ta tike ku koma zuwa ga Allah to ki samu mijin da zai miki jagoranci zuwa ga rahmar Allah saboda ka aure ba abin wasa bane abu ne da ake tsayawa a kula me da ayi me ya kamata ayi nagarta shine abu na farko da ake bukata nagarta ta addini nagarta a rayuwa idan an samu wannan an samu miji duk abin da aka rasa ba zai hana a ci nasara ba amma idan aka rasa nagartarsa a duniya aka rasa nagartarsa ta lahira to babu yadda za a yi a ci nasara da wannan mijin ko a ci nasara da wannan matar